za ta iya fara gaya wa iyayen shi. In ta gaya ma iyayen shi hakan ba su ɗauki mataki ba, za ta iya gaya ma iyayenta ko waliyanta. In ta gaya ma iyayenta ko waliyanta ba su ɗauki mataki ba, saboda wasu iyayen za su iya cewa ta koma ta ci gaba da haƙuri, za ta iya kai ƙara wurin 'yan sanda ko kotu. In ta kai ƙara wurin 'yan sanda ko kotu ba ɗauki mataki ba, za ta iya neman lauyoyi masu zaman kansu ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu ko kuma ƙungiyoyin da suke kare haƙƙin matan da aka ci zarafinsu. Mata mu sani cewa muna da daraja, muna da kima. Bai kamata a ce mun zauna ana dukanmu sannan mu shiru ba. Za ki iya tafiya ki koma gidanku. Mata da yawa suna tsoron su koma gidajen iyayensu saboda ba sa so a kira su zawarawa. Kuma wannan kalma na zawarci ba kanki aka fara ba, kuma ba kanki za a ƙare ba.